labaran ƙasa da na ƙetare da na duniya baki ɗaya. Barkanku dai al'umma, wasu daga cikin manya-manyan 'yan siyasan jihar Kano kenan wanda suka yi tiriri wajen tabbatarwa da duniya cewa sun ba da taimakon magani. A jiya ne Asabar, inda tun ranar Juma'a a masallacin unguwa 3 da ke Kano filin Kashu aka yi sanar da cewa damar yin gwaji kyauta da kuma magungunuwa kyauta, yayin da 'yan siyasa suka yi haɗaka suka yi taimake ni in taimake ka suka siyo magungunuwa domin a taimakawa talakawa da sauran mutane. A hakan ne ke nuna wa duniya cewa suna wannan abin ne domin gwamnatinsu za ta fara aiki. Dan a gurin gabaki ɗaya da muka je gurin jaridar kamfanin Aisha Business Online, babu wani wanda ba tare da jar hula ce a kansa ba. Kun ga hakan na nufin sabuwar gwamnatin Abba gida ce da za ta fara aiki. Taka nuna wa duniya cewa ita tun yanzu ta tashi tsaye tun kafin a rantsar da su a goben Monday. A halin da ake ciki ne, a cikin wannan turmutsetsenuwar taron aka samu wasu daga cikin bayin Allah suka dinga sace abincin da za a bawa 'yan mata da maza a gurin. Suka dinga turmutsawa a cikin motocinsu, ga yadda suka dinga yi nan. Kar ku manta ku kasance da tashar Aisha Business Online, ku danna subscribe sannan sai ku danna alamun ƙararrawa. Siyasar Abba gida ta nuna wa mutane cewa za ta yi lastin tun kafin ta ƙarfi, don domin a jiya Asabar ne sun yi irin waɗannan tarurrukan da gaskiya suna kai kimanin 20 a cikin jihar Kano. Don kowane kafa na cikin jihar Kano sun yi ƙoƙari sun ba da magani kyauta.